بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته منايو الله مدوك كنسركي قوديا ديبام إيكم هلرم ونرانا ta talata goma sha biyar ga watan Ramadana 1442 bayan hijiran annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina wanda ya zo daidai da 27 ne 27 ga watan fudu 2021 miladiya. Na'am, za mu tashi akan wannan aya ta 97 ko inda Allah yake ta man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuyannahu hayatan tayyibah ko mun karanta shi fa idza qara'ta alqur'ana to dan zamu tashi bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim fa idza qara'ta alqur'ana fasta'idh الله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. نعم الله مدوك كنزركي ينقيا منا واتو kaga Allah yana ce mana ajiya man amila salihan wanda ya aikata aiki nagari min zakarin namiji aw untha ko mace wa huwa mu'minun yana mai bada gaskiya ga Allah falanuhiyannahu hayatan tayyiba malamai suka ce daga cikin rayuwa mai dadi shine nijimtuwa da halawar alqur'ani kaga ni duk mutumin da yake da imani yayi aiki mai kyau to sai Allah ya sa masa dadin dandanan jin alqur'ani da ya ji alqur'ani zai ji dadi zai kuma shaurara sannan kuma zai karu kuma zai amfana amma wanda zuciyarsa ba ta da imani idan aka karanta masa alqur'ani sai ya ji kamar ana iho ne a kasuwa baya jin komai baya karuwa da komai sai dai ma karin takuruwa da yake yi saboda haka in kun ga mutane suna gudun inda ake karatun alqur'ani kada ku zarge su laifin ba na jikinsu bane sakamakon ayyukansu ne abinda suke aikatawa na laifi shi zai kore musu imani sai kuma ya hana su jin dadin dandanan alqur'ani Allah ya ce mana fa iza qara'ta alqur'ana idan zaka karanta alqur'ani fasta'idh billahi ka nemi kariya daga Allah minash shaitanir rajim daga wannan shaitani abin wulakantawa kafin ka karanta alqur'ani to kafara da isti'aza
shine ka nemi tsarin Allah daga sharrin shedan to sai shedan ya nisance ka da shedan ya nisance ka in kana karatu sai ka rinka jin dandanon halawan qur'ani innahu laysa lahu sultanan ala alladhina amanu domin shi shedan bai da wata hujja ta kaiwa ga mu'minai baya samun nasara akan mu'minai wa ala rabbihim yatawakkalun hakama ga mutanen da suke tawakkali da Allah shaydan baya da hanya ta kaiwa a gare su innama sulfanuhu sultan yana da iko ne alal ladina yatawallawnahu ga wadanda suka jibince shi suka maida shi ubangida suka maida shi jagora wal ladina hum bihi mushrikun sune masu tarayyatawa da shi a cikin ayyukan su to sune shaydan yake da iko akan su yake da duya su yanda ya ga dama yake kuma shigar musu abin da ya ga dama yake hana su jin dadin karatun alqur'ani Allah ya ce mana wa idza baddalna ayatan makana aya yana daga cikin mummunan waswasi na shedan ga mutanen sa masu biyayya a gare shi idan muka canji wata aya gurbin wata aya wallahu alam bima yunzil Allah ko shi ya bi sanin me yake saukarwa ga bayinsa qalu sai kaji suna cewa ga manzon Allah innama anta muftarkai mai kage ne kawai bal aktharuhum la ya'qilun la ya'lamun mafi yawan su zaka samu ba su da sani suna musu abin da ba su san komai akai ba idan Allah ya canje wata aya da wata aya to sai su ce to ka gani jiya ya ce haka gobe kuma ya ce haka ba haka bane maganar Allah ba ta tukka tana warwara duk magana ce daya idan ka karanta jiya muna cewa Allah na cewa ka gani wa innaka latahdi ila siratin mustaqim lalle kai annabi muhammadu kana shiryarwa zuwa ga tamarki mai gegge ko Allah ya nuna mana nan annabi muhammadu na shiryarwa a wata ayan da ga innaka latahdi man ahbabta ba kai kake shiryar da wanda kaga dama ba balillahu yahdi man yasha Allah shike shiryar da wanda kaga dama san ce to ya haka a can an ce shine mai shiryarwa anan kuma an ce shi ma ba shiryarwa to da wanne zamu ji sai su ga da suna da ilimi za su gane cewa shiriya kala biyu ce akwai hidayatu irshadin shiriyarwa irin ta nusarwa ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi hak ita ce kuma dukkanin malamai da suka gaji annabawa suke yi amma akwai shiriyarwa ta kimtsi daga Allah wannan ba mai yin sa sai Allah ana ce mata hidayatu inaya innaka la tahdi man ahbabta ay hidayata inaya wa innaka latahdi ila siratin mustaqim kuma hidayat irshadin shine ake nufi ba magana ce take tukka tana warwara ba wa idza baddalna ayatan makana aya idan muka canji wata aya a gurbin wata aya wallahu alam bima ina kaga jumla ce itiradiyya wallahu alam bima yunzil Allah ko shi ya bi sanin me yake saukarwa qalu sai kaje su suna cewa innama anta muftarin kai mai kage ne bal aktharuhum la ya'lamun Allah ta bari mafi yawan su da basu da sani jahilai ne kullu ka gaya musu nazzalahu ruhul qudusi ai wannan ruhul qudusi shine malaika jibrilu shine ya sauko da shi min rabbika daga ubangijinka bil haqqi da gaskiya li yuthabbita alladhina amanu ba'dan komai ba saboda ya tabbatar da zuciyan wadanda suka yi imani da Allah wa hudan kuma ya zama shari'a wa bushra da albishri lil muslimina ga masu mai kauya musulmin kurai Allah ce wala kadna alam haqiqa mun sani annahum yaquluna su kafiran makka da kewaye suna cewa innama yuallimuhu basharun ai wani mutum ne yake koya masa wannan alqur'ani Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyun wannan harshe mutumin nan da suke karkata zuwa gare shi suke so ya su ce shi yake koya wa annabi qur'ani to shi harshen sa ba ajami ne wa hadha wannan alqur'ani kuma lisanun arabiyyun mubin harshe ne ibn al-arabci mabayyanin harshe wajen fasaha saboda me mutanen da suke zargi cewa annabi na koyan taura wajen su na koyan qur'ani a wajen su wadannan ba ma larabawa bane wasu samari ne guda biyu a makka suna karanta at-taura sun kuma karanta injila to manzon Allah kan zauna a wajen su yana kiran su zuwa ga addinin Allah wanda yazo cikin al-qur'ani to shine suka ce ai zaman da yake wajen su a wajen su yake koya to su ba ma larabawa bane ina suka koyi wannan larabci sahihi mai kyau Allah ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin taya zai hadu
a ce misali wanda bai ji larabci shi zai koya wa annabi Muhammadu irin wannan alqur'ani wanda balarabe ma sai yayi da gaske Allah madaukakin sarki yana ce mana wato wa hadha lisanun arabiyyun mubin wannan harshe ne balarabe mabayyanin harshe ta yaya wanda bai ji larabci zai koya wa shi wani na'am innal ladina la yu'minuna bi ayati llahi la yahdihimullahu wa lahum 'adabun aleem innama yaftari al-kadhiba alladina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadhibun من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون لا جرم أن هم في الآخرة الخاسرون نعم الله مدوكاكين سركي ينا غيا منا كاغا ما سسوكا مغانا الله أبن دكي داكن سو أزابا چه ميرا ددي أرانن غو بكياما الله تي إن الذين لا يؤمنون بآيات الله ودنن دباسا إيماني دآيو ين الله لا يهديهم الله الله بذي شريت دسوبا ولهم عذاب نريم عذابا ميرددي يتكي جرنس أرانن غوبي قياما الله تمن إنما يفتر الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله ما صفا قاقان قرياغ الله صفا ديت الهلي الله بيتيبا سوني كدي ودند بس إيماني دا القرآن با بس إيماني دا آيوين الله با وَأُولَئِكَ وَدَنْتَانِكَ هُمُ الْكَاذِبُونَ سُونَ مَكَرِيَتَا الله تي من من كفر بالله دم متومن دي كافر تي ما الله من بعد ايمانه باين يا غسكتا الله الا من كره ان دي با تيلس اكا ساشي با وقلبه ذوچس مطمئن بالايمان تنا نزد ايماني تو للي عذاب دفيشن الله نا داكونسا shine zaka ce fa alaihim ghadabun min Allah fishin Allah ne ke jiran su walahum azabun azim azaba mai girma kuma na dakon su sai dai ce walakin sai dai man sharaha bil kufri sadran wanda duk ya bude zuciyarsa domin kafirci tsantsa ba wai an tilasta shi bane ya bude zuciyarsa ne da kafirci da niyan kafirci ya fadi abin da ya fada to lalle fa alaihim ghadabun min Allah azab fichin Allah na nan akan su walahum azabun azim azaba mai tsanani kuma tana mai girma na jiran su me yasa wannan aya ana cewa ne ta sauka a Makka lokacin da wato iyalan gidan Yasir suka fada cikin azaban kafiran Makka akwai sayyidina Yasir da matarsa sayyidatuna Sumayya da kuma ɗansa sayyidina Ammar waɗannan mutane bayi ne ga wasu daga cikin larabawan Makka kafirai to lokacin da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka karbi musulunci sun yi ta azabtar da su aka kashe ita Sumayya aka kashe shi Yasir
sune waɗanda suka man farkon wanda jinin su ya zuba saboda girman Allah a wannan addinin musulunci domin sune farkon shahidai a wannan musulunci saboda haka shi kuma dan su ya kasa wato daurewa irin yanda suka yi domin an ce su zagi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su kafirce alqur'ani suka ce ba za su yi ba aka ce su yi suka ce ba za su yi ba ita sumayya da aka takura ta ma sai ta tofa mashi abin umayya ibn khalaf din majina to dai zuciya dauki takobi sai mashi sai ya buga mata al'auranta ya kashe ta suka yi suka yi shi yasir to dattijo ne ya manyanta suka yi suka yi sayyidina yasir ya ce shi ba zai faɗi abin da Allah ba ya so ba suka shaƙe shi suka kashe shi shi ma amma ga bakin cikin mutuwar uwa ga mutuwan uba suka ce masa ka faɗa ko kai ma mu kashe ka sai ya faɗi abin da suke so da ya faɗi abin da suke so ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kuka manzon Allah yana sha yana goge masa hawayensa yana ce masa babu komai gobe ma in ka faɗa irin wannan hali ka faɗi abin da ka faɗa ba abin da ya samu addininka shine ma'ana man kafara billahi ba'da imanihi domin faɗan wani mummunan magana kan manzon Allah kafircewa Allah ne ba sai ka ce na bar musulunci ba idan ka faɗi abu mara kyau kan annabi to ka bar musulunci kai ko munanta ladabi kai da annabi ka bar musulunci ina ba ta gane shi yasa zaka ga dattawanmu da malamanmu na kirki malaman sunna zaka ga idan suna karanta maganar Allah fa wanda shine al-khaliqu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine al-abdu haqqan bawan Allah na gaskiya idan suna maganan abinda Allah ya faɗa kan manzon Allah zaka suna faɗan sa da ladabi sai a karanta karatun a wuce kawai ba da buƙatan ai masa dalla dalla da filla filla saboda me idan wanda ya isa yayi magana kai wanda baka isa ba ka tsaya kana nana tata Allah a matsayin sa na mahalicci yana da ikon ya faɗi komai akan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam amma kai kuma a matsayin ka na mumini wanda bakka da kofan zuwa ga Allah sai annabi Muhammadu kai zaka nana ta wannan kana faɗan sa a yadda yazo maka kana tsamman zaka kai labari saboda haka Hausawa suna cewa in ana dara fidda uwa ake zaka iya wa kowa a duniyar nan tsageranci kaje ka lahira kai da shi ku tsaya a muku hisabi idan ka wa annabi sallallahu alaihi wasallam tsageranci ba wani hisabi tsakanin ka da shi kai ba ma musulmi bane aslan kuma kai dan wuta ne kuma azaban Allah ke jiranka kuma wani abun mamaki shine tunda a duniya ta fara har zuwa yau babu wani mutumin da ya ci mutuncin manzo daga cikin manzannin Allah da sunan zatin manzon ba wai sakon manzon ne bai masa ba manzon ne da kansa bai masa ba face sai kaga Allah baya nusar da su addini balle su tuba su a haka suke tafiya amma duk mutumin da sakon annabi ne bai masa ba to sai kaga daga baya sakon ya masa ku tafi da shi gaba sai ku ga sakon ya masa daga ba sai ya dawo don akwai mutane da yawa da ba sa son musulunci amma suna son annabin musulunci to sai kaga daga ƙarshe Allah yana shiryar da su gane musulunci amma wanda ba wai musuluncin kawai suke tsana ba har ma da annabin musulunci za ga Allah baya karɓan su baya shiryar da su baya nuna musu hanya saboda haka yanzu an zo ana wani zamani da ake ce masa zamanin da duniya ta zama zaure guda ɗaya zamanin at-tawasulul ijtima'i social media kowane tsagera zai faɗi abin da ya ga dama a cikin ɗaki ya watsa shi waje to musulmi su yi hattara za a yi wa kowa rashin kunya ka shaurara ka yaɗa ka kwana lafiya sai dai ka fuskanci sabi tsakaninka da shi a ranar gobe kiyama amma idan ya taɓa addinin musulunci ya taɓa annabi ko ya tafi alƙur'ani to fa in ka shiga wannan sabgar fa to za ka fita a musulunci ne kuma azabar Allah ne za ta jira ka zo daga babu tsageranci a wannan janibi yana haifar da masifu na babu da ninwa da wahalhalu da tashin hankali amma idan kuna cikin godiya ga Allah ni'imomin Allah za su zo muku cikin yalwa ta ko ina kasuwa ta bude noma ya bude kiwo ya bude tafiye-tafiye a bude komai da komai yana zuwa daidai to mafi yawa sai ka samu dan adam
lokacin da aka yi masa wannan ni'imomin shi kuma sai ya gafala sai ya koma butulcewa Allah sai shirya kide-kide sai kayata gidajen wasa sai biyan maroka sai abubuwa dai daban-daban na sharholiya da barna to lokacin da azabar Allah ta zo wannan akwai din ta tafi wannan kwanciyar hankalin ya tafi yunwa ya shigo tsoro ya shigo sai kaji kuma ana ta kame-kame a dora ma wancan laifin gobe a dora wancan laifin ai laifin manyan mu ne ai laifin masu kudin mu ne ai laifin malaman mu ne ai laifin talakawa ne ba dai ba abin da ba za a faɗa ba amma gaskiyar shine a tuba wa Allah man a koma masa a gani in bai sauya ba gaba dai a koma ga Allah a zuciyar mutum daya ba kowa ya koma Allah irin zuciyarsa ba wani yana jin kaman ya kashe wani shi ma ya koma ga Allah to me Allah zai masa banda azaba wani na bakin ciki wani na tarwa wani na hasada wani na kullin zuci domin wasu din ciwonsa ya wuce hasada ai mai hasada zai yi tarwa a baki ya nemi batawa shi baya iya magana ma saboda tsaban bakin rai in ya ga alherin mutane baya iya magana to su ma muna da su waɗanda ubangiji madaukakin sarki lokacin da zai hukunta su mala'iku ma sai sun yi mamaki mutum ne za a zo da shi a sa shi a cikin wuta bayan an sa shi a wuta mala'ikun Allah za su zo su ce ya ubangiji Allah ka fi kowa sani kai ne masani wannan bawa naka ga takardun aikinsa ya yi sallah rana bai taba daina sallah bai taba barin sallah ba a jam'i ba ta taba barin sa ba ya yi sadaka da kaza ya yi zumunci ya yi wancan duka sai ubangiji ya ce eh duk da haka ku bar shi wuta to amma ya ubangiji ko za a gaya mana dalili da hikima sai ce to shikenan akwai ku cire shi daga wutan in aka kama shi za a fita da shi duk wani silin gashinsa sai dan wuta ɗaya ya makale a jiki sai a fito da su bakin rijiyar wuta inda ya ji iskar waje ya kalli ya ga ga jama'a bila adadin amanne da shi sai ce waɗannan fa sai ce masa eh za a fita da su tare da kai ne sun makale a dalilin ga za su ce duk yawan nan nasu ce eh ka ci a mai da ni duk yawan nan nasu a mai da ni sai a mai da shi mala'ikar ce to ya ubangiji Allah wannan shi kuma shi ne waye sai ce wannan shi ne mai hikdu a duniya shi saboda kin alherin mutane baya magana ma balle a sani yana mutuwa da bakin ciki na kin alherin mutane in wani ya samu alheri sai ya je ya kasa barci iyalansa su kasa gane dalili yana nishi yana ta jujjuyawa akan gado baban wani yau ba lafiya ne a lafiya na galau can an jiya sai a ji ya yi tsaki ashe wai makwabcinsa ne samu alheri baya so to irin wannan sai ya gama duk addinin da zai ya gama duk halartar jami'i in an je lahira sai a ce a sa shi a wuta mala'iku ba su san abin da yake boye ba abin da ya bayyana suka sani sun rubuta takardunsa kominsa kiliya mai kyau ya ubangiji Allah to wannan shi ne waye ke na ce ai wannan shi ne mai hibdu wanda ya mutu da kullin zuciya kullin ƙiyayyen alherin mutane to muna da su kuma da yawa cikin mutane akwai mutanen da suna kasawa ma har su faɗa akwai wanda ya gaya mace idan ya ga bako ya yi gida a garin na ya ce wallahi baya iya barci kuma lokacin ni mu mun zo mun nuna masa cewa mun dan yi jalab din mu ko da plaster babu mun samu inda za mu tsuguna mun nuna masa a wurin na yake gaya mana ga jakkai ai malam kun yi kokari ya ce kun yi kokari wallahi kai wallahi kun yi kokari ni fa wallahi malam idan na ga bako ya gidan kansa in na koma ba na iya barci kaga ni kaga su mutum ga kenan kaga kenan rannan jalab din da muka dora ba plaster ba wani ginin a zo a gani ba a'a shi a shirar nan shi bai da barci kuma alura ma akwai mutumin da kuma shi ya ce shi Allah bai bashi ilimi ba shi Allah bai bashi kuɗi ba Allah bai bashi daraja in ya zo jama'a suna tashi suna tsayawa saboda shi ba amma Allah ya bashi abu ɗaya shi ne Allah ya bashi cewa idan mutum ya dama furansa zai sha sai in zuba mishi ƙasa wannan Allah ya bani ya ce shi Allah ya bashi wannan Allah bai bashi duk abin ba ruwan amma Allah ya bashi abu ɗaya idan mutum ya dama furansa zai sha sai in zuba mishi ƙasa
wato kar ya sha wannan karin magana ne na cewa ya iya bata alherin wani na ce mishi to kai yanzu a matsayinka na dattijo ni kuma baka burge ni ba yace kamar yaya na ce ka gani da da kace mini bakka da ilimi Allah bai baka ba bakka da kuma kudi kai kuma baka da daraja in ka zo taro ana tashi don kai duk wannan Allah bai baka ba to da kace min amma alhamdulillah Allah ya bani farin zuciya bana kwana da kowa bana yini da kowa wallahi da ka burge ni amma kai fa yanzu ka nuna bakka ma da wannan kai yanzu abinda Allah ya baka dai ne shi da in wani ya samu alheri ka sa ka saka bata nace to ina riban ka sai ce eh haka mu kuma muke yana ƙara jaddada mini to kaga irin waɗannan abubuwa ina mutum zai je da su to yaya musulmi za su kuka iri daya ya za su fuskanci ubangiji da zuciya iri daya balle ubangiji ya dube su ya musu rahama to dama rahamar Allah tana samuwa ne ta hanyar biyayyar Allah idan kuka gyara zukatanku sai Allah ya muku yanda kuke mutane yanzu haka nan Allah yana kowa yanda yake ne duk mutumin da zatonsa da Allah mai kyau ne kullum mai kyau Allah yake masa eh mana duk mutumin da ya kyautata zato ga Allah to haka Allah zai masa shi yasa ma malamanmu suke ce mana idan ajali ya zo ma kaga alaman mutuwa ya zo ma kai maza maza ka gyara niyan ka gyara zatonka ga ubangiji domin in ka kai ga Allah da mummunan zato to a mummunan zaton Allah zai hukunta ka domin Allah ya fi jin haushin mutumin da yake munanta masa zato fiye da mutumin da ya saba masa ya kyautata masa zato shine ake cewa alal maridi an yatuba ajilan wa kullu da'in fil fu'adi ghasilan ka gani wa yuhsina dhanna bi afi rabbihi wa la yuqannidhu azimu dhanbihi bawa idan kana baka da lafiya kaga ciwo ya kai maka to maza maza kai ita yawanta tuba ga Allah kuma sannan duk wani ciwon da yake zuciyanka na kiyayya na hasada na gaba kai kokari ka warware shi kar ka tafi da shi sannan ana so ka gyara zato ga ubangijinka ka kyautata zato ga ubangijinka yawan zunubinka kar ya yanki saka yanki tsammanin ka ce kai zunubin nan na haka min naje zan sha wuta ka ce gafaran ubangiji na yafi karfin zunubina ka tafi a haka to Allah zai maka gafara to haka ma a nan duniya yanzu da za mu gyara tunani mu kyautata zato ga ubangiji mu ci da kiyayya akwai wani bawan Allah a nan garin Allah ya rahamce su amin kamar raha ne a lokacin idan an je kasuwa an yi sana'a la'asariya ta yi an kusa a tashi bai yi ciniki ba makwabtansa kuma sun yi ciniki dama suna da wani shairi ɗan kasuwa idan aka yi ne kowa yana kallon wane ya yi ciniki nawa ni ban yi ba ba fa kaya iri ɗaya suke sayarwa ba to shi wannan bawan Allah idan an kusan tashi ran da bai ciniki ba sai ya ce kai abin nan ba zai yi ba jiya ma ba mu yi ciniki ba shekarun jiya ba mu yi ciniki ba ku kuke ta yi ya ce to shi kenan ina kafin yake ne yana faɗa da harshen kano ina kafin shi kenan sai a taro shi a ce ya yi gama a taro shi ya yi gabar a taro shi zai nemo kafin ya zai fura a tashi gaba ɗaya kasuwa a daina yin ta shi kenan kamar raha sai a rika kama shi ana dan soka masa wasu yancanci haka nan kai hakuri mu kasuwa ta mana mu kasuwa ta mana eh karkata har mana gobe ma za mu yi ciniki sai a zo a dan mimmika masa to akwai mutumin da kuma da gasken ma da aka zo wani dan uwa ne ya samu gida ya gina sabon gida sai ya kira shi aka zo da jama'a masoya da yawa aka zo aka hadu ana duba ana masha Allah aka yi walima da aka yi walima aka ci abinci aka haɗe sai kuma wata bagar iska wajen 1988 din nan da ta taso kuna tuna wata bagar iska to ba watse ba sai bagar iskar nan ta taso da bagar iska ta taso ta rufe kowa ta rufe komi haka baka ganin idonka in kuna tunawa to kawai shi kenan da iskar nan ta zo ta baje sai rinka ciza ya ta kai ina ma da kiyama ce ta tashi haushi ransa ya ɓaci dan me wannan iskan bai zama kiyama ba aka ce masa da aka yi ya sai ce ya ce ai da an yi maganin masu gina sabon gida to wanda bai gina ba fa ai maganin sa ba to haka fa muke yaya ubangiji ba zai mana azaba ba ya ubangiji ba zai mana azaba ba saboda haka Allah ya gaya mana gagari
wannan gari amintaccen gari ne qaryatan aminatan alqarya ce gata nan amintacciya kaji ko mutma'innatan gata nan kuma cikin natsuwa yatiha rizquha ragadan min kulli makanin arziki na zuwa mata ta gabar da yamma ta ko ina hagu da dama ko ta ko ina arziki na zuwa amma shikenan fa kafarat bi anhumillah sai ta butulce wa ni'imomin Allah ba wai sai ana nufin alqarya mutanen alqarya ake nufi wannan ala babi almajaz ne almajaz almursal ko fa kafarat bi anhumillah sai ta kafurce man imomin Allah ba ita alqarya bace take kafurta mutanen alqaryan ake nufi to shikenan fa azaqa Allahu libasal ju Allah sai ya lullube ta da mayafi ko da burgo na yunwa ka duba yanda Allah yake azaqa Allahu libasal ju wannan abalaga muna ce masa isti'ara makniya saboda me aka dauko dandanawa wanda shi dandano kaga dahir ne ba wai wai bane amma da ya tai dandanawan sai dauko dandana mana ya dauna musu burgon nyumma kaga duk abin da aka lullube ka da shi kaga wannan abin ya gama da kai burgon nyumma aka dandana musu wal khawfi da kuma burgon tsoro yanzu duk matsalar da muke ta kokan nan menene ba ana ta akwai nyumma akwai rashin kwanciyar hankali ba rashin kwanciyar hankali shi haifar da nyumma domin duk abin da muke bukata wanda Allah zai baiwa bayi na kirki ya ba mu shi annan lahiyar nahiyar tamu domin muna da kasan noma muna da ruwan sama na noma muna da wajen noman rani muna da koramai da ba sa bushewa duk abin da muke so Allah ya ba mu shi wanda zamu riki zamu tsaya da kafafunmu ga kasuwanni ga kauyuka ga karkara ga wuraren kiwo ga hanyoyi masu hada garuruka daban-daban ko ina ka kama hanya ce da za ta kai ka wani gari baka da matsala daidai da irin timatir wanda idan ya jima baci yake to muna da hanyoyin da sai an yi sallan isha'i karfe 11 da wani abu za a dauko timatir daga biyu a kawo shi mai duguri a sayar da safe lokacin da hanya lafiya kana fitowa daga ainihin abinan mafitan biyun nan in kana neman mota sai ka shiga a korikora sabuwa delta lodo timatir za a shigo da shi Maiduguri nan karfe 4 kun shigo Maiduguri gari na wayewa gashi nan sabo fil a saida ba a cire shi a can saida yamma saboda akwai hanya ba wasu hanyoyi bane marasa dadi da in an loda kaman timatir kafin a iso ya zama ruwa ya tsiyaye ya lalace yan gwari ma suna iya sana'a nan kasar tamu cikin kwanciyar hankali saboda hanyoyi da kusanci duk wannan ni'imomi ne daga Allah amma lokacin da muka ce wannan ni'imomin ban basu yi ba mu wannan bas bai ba aka fara yanka jarirai ana tsafi da su a nan gari ana tare mace ta je ta wani uzurinta na larura dare ya mata sai a kama a yanka mamanta za a yi tsafi ba irin abin da bai ba a nan kasa kafin waɗannan masifun su zo su kunno mana amma har yanzu mutane cewa suke wai wani ne wai yake kitsa mana shi in ma wani ne yake kitsa mana shi ai sai da muka yadda ko ba lura ba mu yadda da gaskiya mana menene kawai shin butulce makariya din zai magani ne in ka ce kai mutumin kirki ne wani ne yazo ya bata ka me riban ka ka dai bacin ko me yasa ba ka gi baci ba ballan tana da wani ya bata ka da kai ka bata kanka da kanka diddai baci ne ka yadda ka baci to ka tuba wa Allah mana ina ba dan gane saboda haka yan uwa a daina kame kame a koma ga Allah a nemi yafiyarsa yana da iko ya yafe ya dauke ya warware ya sunce ya ba mu kwanciyar hankali mu yi addini cikin kwanciyar hankali cikin natsuwa mu kuma nemi halal cikin kwanciyar hankali da natsuwa Allah ya ba mu arziki ba mu da talauci in ba talauci artificial ba talaucin mu duka mustana ne don duk mutumin da yake da wurin da zai iya neman halal kai yana da arziki sai dai shi lalace sai dai shi lalace Allah ya kiyaye mu Allah ce jawali bima kanu yasnaun saboda abin da suka kasance suna aikatawa Allah ce malaqad ja'ahum rasulun minhum haqiqa manzo daga su daga gare su ya zo musu fa kazzabuhu suka karyata shi fa akhadhahum al'azab sai azaba ta kama su wa hum zalimuna suna masu zalunta kansu me Allah ya ce
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون نعم الله ينا جاي منا فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا كتدق أبند الله يأرضو تاكو حلستشي كمددادا دومين دبئن دكاق حلال to yana nufin abun mai tsarki ne domin alhalalu ako ina tayyibun ne wal haramu kuma ako ina khabithun kazan kazantaccen abu ne washkuru ni'matallahi ku gode wa ni'mar allan da ya ba arzuta ku daga halal daddada in kuntum iyahu ta'budun in dai kun kasance bautan ku gare shi ne kadai innama harrama alaykumul maytata abinda allah ya haramta muku shine almaytata mushe waddama da jini mai fesowa a lokacin da ake yanka walahamal khinziri da kuma nama na dabna alade wannan alade aladen gida ne aladen daji ne dukkan su wannan naman su haramtacce ne ga musulmi wama uhilla li ghairi llahi bihi da ma duk abunda aka yi kururuwa aka kashe shi domin mutafi domin bautan wani Allah faman turra wanda ya shiga halin matsi na larura ghaira bagin ba mai ba wanda yake cikin zalunci ba wala adin ba wanda yake cikin shishigi ba fa inna allaha ghafurur rahim allah mai yawan gafara ne mai jinkai a gare shi babu laifi yace ma'ana mutum yana tafiya tafiyan da ba na bulagurin da ba na sabon allah ba sai guzurin sa ya kare ko yan fashe suka tare shi suka kwace masa guzuri to yana cikin tafiya din nan idan ya ga mushe dabban da ba a yanka ba to yana da dama ya dauki wukar sa ya yanki inda yake bukata ya gasa ya ci ya nemi ruwa ya sha har ya iso garin da zai samu halal an yafe masa domin mai kare rai larura ne daga cikin larurori guda biyar na addini saboda haka a cikin addinin musulunci duk abin da ya nemi rayuwarka to wannan ya zama larura a gare ka saboda haka ad-daruratu kuma malamai suka ce tuqaddaru bi qadriha ba a runguman larura a nitse cikin ta zaka yi amfani da larura ne gurgudun matsuwan da kai kawai da zaran ka wuce laruran to ba zaka yi kuma guzuri ka ci ba yawa zaka rike ne iya inda kake tsammanin zaka iso inda zaka samu halal da ka iso inda zaka samu halal wannan sai ka jefar amma ba bayan ka zo ma ka ce kai naman nan duk da mushe ne amma fa yana da dadi mutum bari ya dan ya ci gaba da ci tun da dai an yafi a'a yanzu in bayan ka wuce inda larurar take kaci yanzu mushe kaci haramun ne ina fata an gane amma san da kake cikin larura to babu laifi kaci daga mushe ko ka sha daga abu haramtacce in dai zai kare maka rayuwarka har ka kai inda zaka samu abin da zaka dogara da shi to shine Allah ya ce fa inna Allaha ghafurur rahim anan kun ga almaitata mushe amma mushe din nan na dabban da yanka ya kama shi da ma dabban da yanka bai kama shi ba
in dai ya zama mushe ga mai larura babu laifi yace. Yanzu misali dabbobi dama an kasa mana su zuwa kashi uku, waɗannan gaba ɗayan su halal ne, sai dai amma sai an yanka su ne tsuntsaye da masu tashi sama. Gaba ɗayan su halal ne a gare mu, amma da sharaɗin in mun yanka. Sai kuma akwai wato dabbobin da suke wasunsu halal ne in aka yanka, wasu kuma ko an yanka haram ne, su ne dabbobi masu tafiya a bayan ƙasa. Akwai halastattu in an yanka, amma akwai haramtattu ko da ku an yanka. Ina fata gane. Sai kuma akwai dabbobin da da an yanka da ba yanka ba, su gaba ɗaya halal ne, su ne masu rayuwa cikin ruwa. Dabbobin da suke rayuwa cikin ruwa gaba ɗayan su halal ne, ba sa buƙatan sai an yanka. Kamar yadda masu tashi sama gaba ɗayan su halal ne amma sai an yanka. Na ƙasa kuma wasu halal ne in an yanka, wasu kuku an yanka ma haram ne. Ne ba ta gane. Kamar yanzu misali idan ka samu barewa in ka yanka halal ne, amma in ka samu biri da ka yanka da kar ka yanka duka haram ne. In ka samu jakin dawa ka yanka halal ne, amma jakin gida ko a yanke haramun ne. Ina fata an gane. Saboda haka haka al'amarin yake, in ana magana mushe to haka haka kashin nasu yake. To sai kuma Ubangiji ya nuna mana waddama jini, ba kowane jini bane haramun. Jinin da lokacin da aka sa wuka ana yanka, wanda ya feso yake fitowa, ana ce masa addamul masfuhu. Wannan jini ba a tare shi a wani abu a je a amfani da shi, shi haramun ne. Ina fata an gane. Bai halasta ba ga musulmi. To haka ma wato alade, naman alade. To naman alade aka ce anan kitsinsa ma haka ne, bargonsa ma haka ne, jijiyansa da yadinsa ma duka haka ne. Kowane abu na alade haramun ne ga musulmi. Wannan ko alade nan na gida ne, ko kuma alade ne irin na daji kamar irin su gadu da makamantansu, waɗannan gaba ɗayansu babu alade da ke halal, dukkanin su haramun ne. A gani sai Allah yake ce mana wa ma uhilla li ghayrillahi bihi, da ma duk abin da aka yi kururuwa aka yanka shi. Kamar yanzu misali matsafa, za ka samu suna yi wa tsafinsu yanka, ko ba lura ba? To amma a nan menene matsayin yankan da aka yi don Kirsimeti? Mutane suna yawan tambaya akan wannan, suna sa shi a cikin wa ma uhilla li ghayrillahi bihi. Wannan maganar su ba gaskiya bace, baya cikin abin da aka yanka don tsafi. Domin Allah Ubangiji ya gaya mana su Kiristoci da Yahudawa sunan su ahlul kitab, ahlul kitab kuma yankan su halal ne a gare mu. Yankan su halal ne a gare mu. Mijinsu ya yanka, matarsu ta yanka, in dai a sun yanka kawai halal ne a gare mu. Na fata an gane. Saboda haka abin da suka yi domin bukin sallansu, ko abin da suka yi domin uzurinsu na rayuwa yau da gobe, suna ne suka yi, haifuwa aka yi musu, aure suke yi, ko ma me suke yi, idan kana bukata sun baka halal ne kace. Wannan shine maganar gaskiya. Ina fata an gane. Kuma ba laifi bane idan muna, kuma abu ne ma mai kyau idan muna namu sallan, to mu ɗebi namu abincin mu aika musu. Kuma ba laifi bane su ma a nasu bikin su ɗauko nasu abincin su ba mu, mai bukata ya ci, wanda ba bukata bai wa mai bukata. Amma naji wasu malamai suna cewa ba yankan su ba, ko kakwalan su ma haramun ne. Wannan magana ina ta samu tushe? Ina aka same ta? A Qur'ani ko a Sunna? Wannan magana babu ita a Qur'ani, babu ita a Sunna. Imamu Malik da aka tambaye shi a cikin mudawwana, aka ce mishi yaya maganan abincin Kirsimeti da abin da ya kamaci irin wannan, sai ke ta ni dai ban cika son sa ba, amma bana haramta saboda Allah ya halasta shi. Ka gani iya maganar kenan. Kuma dama ai abinci ko a gidan babban ga aka yi shi, ba sai kana bukata za ka ci, ko kana koshe ma sai ka karba ka sa hannu ka bata musu abincinsu, ba haka, sai mai bukata ne dama ai. Ina fata an gane. Saboda haka mutane su gyara zamansu da makwabtansu, su ainihin wato kyautata halayyansu da kyakkyawan hali. Aka san musulmi ba da gautsi da tsegumi da jita-jita,
قالوا رب da ingida wutar bata zaman tare ba da wannan aka san musulmi ba ina fata an gane saboda haka shi yasa ubangiji saboda ya nuna mana cewa ana nasara ne da kyautatawa ba da tsiya ba sai Allah ce mana walaula difa'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fi hasmullahi kathira Allah ubangiji madaukakin sarki da ya sunnanta sunnar ije wa ije fitina ga juna sai ta Allah ya sunnanta wannan sunna ta tunkude ma juna sharri idan yazo ba dan Allah ya sunnanta wannan ba to da guraren ibadan yahudawa da an rusa su da guraren ibadan nasara da an rusa su ko sannan da guraren ibadan majus da an rusa shi masallacin da ake yawan kiran Allah kiran sunan Allah da yawa su ma da an rusa su ko ba lura ba anan ne malam da za a ce ga masallaci yana kamawa da wuta a gefin sa ga coci ya kama da wuta to in musulmi masu hikima ne za su kai gudumawa ne tukuna a fara kashe wutan coci domin a kashe gobaran coci anan ne ƙara gina masallaci ina ba ta gane to sai ai maza ku kai dauki tukuna ku kashe wutan cocin sannan ku juyo ku zo ku kashe na masallaci domin a kashe wutan cocin anan ne kuka rusa cocin ina fatan gane anan ne kuka yaki zuciyar mabiya cocin anan ne kuka jawo su zuwa gare ku nan ne nasara take a gare ku ba inda kuka kyale su su ji da kansu ko kuma shikenan tunda cocin ne ku ce ba za ku bude famfon ku ba ko ba lura ba wannan duka baya daga cikin koyarwar addinin musulunci abinda addini ke koya mana kullum mu koyi zama mai kyau da makwabtanmu mu koyi zama mai kyau da makwabtanmu sannan kuma kar amanta na sha faɗan wannan maganar wasu daga cikin malamai da ma almajiran ilimi da yawa ba su gane menene ma'anan zaman tare na ƙasa din nan ba sun dauke shi kamar wani abu ne mara galihu mara dalili ba haka ba ne a addinin musulunci duk sanda wasu musulmi ɗan uwanku suka je suka ciwo muku alkawari wannan alkawarin ya rataye ga wuyanku in dai ku din musulmin kirki ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimuna sawasiya musulmi daidai suke yas'a bi zimmati madnahum ka gane ai ko karamin su ya dauko musu alkawari ya hau kansu lokacin da za a drafting constitution na Najeriya na 1976 da na 1999 kowane yanki kowane local government da kai wakilin su da yaje wakilce su inda musulmi ne suka fi wa musulmi suka wakilce su inda kristoci ne suka wakilce su inda yarbawa ne yarbawa ne inda inyamure inda hausawa inda kanure ba haka bane to waɗannan mutanen da suka ciwo man alkawari a musulunce wajibi ne mu rataya wa kanmu wannan alkawarin ba wai kawai mu ce su suka jiyo baruwanmu shi yasa ba karamin kuskure bane ga mutum yana ƙasa yana ra'a ƙasar baya karanta dokokin ƙasar bai san menene manufofin dokokin ƙasar wannan yana daga cikin jahiltar addinin musulunci ina ba ta gane saboda zaka zamanto wani kidahumi wani mai fada da addininsa yana tsammani yana taimakon addininsa ne ko ba lura ba saboda akwai mutane da an ce konsulu suna nufin kishin Qur'ani wannan magana wauta ce ba abin da yasa constitution zai zama to kishin alqur'ani alqur'ani littafi ne da yake dauke da dokoki daga Allah dokoki kuma wasu ɗaiɗai wasu an yi su dalla wasu kuma dunkulallun dokoki ne waɗannan dokoki ba mai canza su sunnar Allah ce ba za ta canza ba ko bayi su tafi akai ko kar su tafi akai haka yake a wajen Allah ina ba ta gane saboda haka cewa Qur'ani constitution ne wannan walakanta alqur'ani ne constitution yana nufin wata yarjejeniya da za ku a wasu abubuwan da suke na ana buƙatar yin bayani filla akan su yanzu misali mu ce mu Najeriya duka dokar musulunci zamu bi Qur'ani ne zai zama na constitution ba haka bane bayan da alqur'ani ya zama shine constitution saboda alqur'ani yana magana da kulliyat ne Najeriya kuma dole mu samu wasu ahkam juz'iyya da za mu tafi a kansu waɗannan ahkam juz'iyya ɗin nan mu za mu zauna mu tsara su ba wani ba
idan misali zamu yi musulunci sai mun gane cewa musuluncin wanne zamu yi to mazhabar malikiyya zamu bi ta ce dokar mu ko shafi'iyya ko hanafiyya ko hanbaliyya shi yasa idan ka tafi saudiya zasu ce dinu daula al-islam amma zata akan mazhaban imam ahmad ibn hanbal bisa aqidar muhammad ibn abdul wahhab ko baka lura ba to ko ina ne dan kun ce za ku yi musulunci ba ke nufin ba za ku yi constitution ba saboda haka dole ku samu constitution da zai ce muku to abu kaza haka za mu yi a cikin alqur'ani akwai fadin kilomita nawa ne Najeriya to dole ku rubuta daga waje kaza zuwa waje kaza mai fadin kilomita kaza shine Najeriya duk wanda ya nemi butsire wajen ko ya tauye wajen to ya nemi fada da Najeriya zai karo da sojan Najeriya masu kare fadin kasa da iyakan kasa ko na'am wannan a wace aya za ku fitta shi babu sannan ku ne za ku zauna ku ce to dan Najeriya da musulmi da wanda ba musulmi ba kowace kabila kake a nan Najeriya kana da daman ka je kowane gari ka zauna ka kuma kana da injin ka kafa kasuwa a wancan garin kana da injin ka kafa kungiya a wancan garin kana da injin ka gina gida a wancan garin ka zauna ka kafa shago ka kama shago ka zauna ko ka bude masallaci ko ka bude coci ko ma duk menene wannan shine dokan da kasa ta yadda da shi wannan shine dalilin da yasa yanzu idan ka tashi daga Maiduguri ko daga Gamborun Gala ko daga Damasar ka dauko albasa ba wanda zai tambaye ka izin takardar izinin shiga jihar Bayelsa saboda menene kai dan Najeriya ne wajen kuma Najeriya ne ba ka kai albasa ka sayar ba kana da daman ka je ka sayi fili ba ka gina gida ka zauna kai da dan Bayelsa ba abin da zai bambanta ku in ya biya haraji ka biya haraji ko ba lura ba in ya biya haraji manomi kai ma ka biya na manomi in ya biya haraji dan kasuwa ka biya na dan kasuwa haka yake saboda haka ɗan uwa musulmi da kai buƙatan mu gane abin da yake kewaye da mu mu gane alƙawarin da ya hau kanmu saboda haka Allah ubangiji sai yake ce mana wato ainihin wato wala adin fa inna allaha ghafurur rahim Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne mai jinkai kuma a gargashin wannan zamu fahimci cewa lalle gane dokokin da muke tafi a gargashin su da alakan su da addinin mu wani abu ne na wajibi dole mu kula da zaman tare dole kuma mu kula da mutunta kanmu ta hanyar baiwa kowa mutunci in baka ba mutum mutunci ba fa ba zai baka ba abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa abinda muka yi kuskure daga gare mu ne da shedan Allah ya fi mana amin na'am akwai tambaya na'am masha Allah baya ta shi ne menene hukunci wanda yake sallah sai karanta ta a waje malamin ga to abinda aka fi so ga mutum sallah ya koye ta a wajen malami domin gudun kada mutum ya zamanto yana yin abu ne kamar yadda ya ga mutane suna yi kamar yadda na faɗa muku a jiya lallai irin su tsayawa irin su ruku'i irin su sujada irin su zama irin su tashi duk wannan mutum yana gani yau da gobe zai gane ya yi shi amma fa akwai wasu abubuwan da ake yi a boye na karatu to su kuma a ina za ka koye su wasu ma boye su ake yi ina za ka koye su irin su tahiya ina za ka koye shi irin su arkunutu a mazhaban malikiyya a sallan asubahi irin su tasbihai irin su addu'o'i da ake yi ina za ka koye su saboda haka akwai addini ba zai zama mai kyau ba sai an koye shi mai kyau kuma koya mai kyau shi ne a yi shi da sani saboda haka muna jan hankalin yan uwa gaskiya a je a yi tambaya ba wai sai ka je ka sa littafi ba malam ni a sifanta min sallah da Allah sai malam ya nuna maka sallah amaliyan a aikace nuna maka ita ko kuma malam ni ba ban samu na sa littafin alwala ba a gaban malami dan Allah ne a nuna min alwala malam ina so in koya a yi masa alwala ka dauki sifanta wajen masaninta shikenan don su kansu malaman ma cewa suka yi in akhadha wasfa an alimin fa salatuhu sahiha idan mutum ya karbi sifan sallah ko sifan alwala ko sifan haji a wajen malami to wannan ibadar sahihiya ce amma in kawai yi yake yanda yaga ana yi
to wannan fa sallarsa ba karbar biya bace ba mai kyau bace Allah ya sa mu dace masha Allah rabbana amanna bima anzalta wa tabana rasulaka kunna shahidin اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وتب علينا واهدنا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين